Kayinayi Hausa fim ya zama fim na farko da ya haɗa maƙudan kuɗin da ya haura naira miliyan 5 a sinima. Tun ranar da aka fara nuna fim ɗin Kayinayi a sinima, dama alamu suka nuna cewa fim ɗin zai yi nasara sosai, domin kuwa a rana ɗaya sai da fim ɗin ya haɗa naira miliyan guda a rana guda kacal. Fim ɗin Kayinayin dama ya shiga kasuwa da nasara, kuma a yanzu haka ya zama fim na farko wanda ya haura naira miliyan 5 a tarihin ƙungiyar Kannywood wa fina-finan da ake nunawa a sinima. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Makallata fina-finan wasu makallata fina-finai na ina farin ciki sanar da ku cewa insha Allah daga yau ne ba za a sake haska fim din nan mai suna Kayinayi a Film House Cinema ba. So duk wanda bai kalla ba yana da damar da zai zo ya kalla ya masa kallon karshe, da kuma waɗanda suka kalla suke buƙatar sake kalla, to in Allah da za su iya kallon shi yau. Kayinayi fim din nan da kai tururuwa a Film House Cinema da ke Ado Bayero domin kallon sa. Kayinayi fim ne wanda yake dauke da nishadi, fim ne wanda yake dauke da ingantattun jarumai, fim ne wanda yake dauke da ingantaccen labari wanda masu kallo suka jima suna yabawa a tsawon lokacin da aka yi ana nuna shi. Duk wanda bai kalli fim din Kayinayi ba, yau ita ce rana ta karshe da za a nuna shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero a cikin Shoprite. Saboda haka mu kasance tare da ku a yau domin kallon wannan gawurtaccen fim mai dauke da nishadi, ban dariya, ban nishadi da sauransu. Na gode. Kayinayi yau ce ranar ƙarshe da za a haska shi. Na gode. Duba da yadda masana'antar Kannywood ba ta da wani galihu a wurin sinima, domin kuwa mutane da dama masu kallon Hausa fim ba su san ma yadda ake kallon fim din a sinima ba. Wani in dai fim ya wuce yadda zai yi downloading ko kuma ya je a tura masa akan wayarsa, to ba zai kalla ba. Wannan dalilin yasa fina-finai da yawa idan an yi su an kai su sinima na Hausa ake samun asara. Sai dai duk da wannan kalubale da yake samun kungiyar Kannywood din a sinima, musamman yawan asarar fina-finai da ake yi idan an kai su nunawa, wannan yasa ake ganin cewa Abubakar Bashir Mai Shadda shine babban furodusa wanda a duk lokacin da ya kai fim dinsa sai ya yi nasara. Fina-finan Abubakar Bashir Mai Shadda dai ya kai su ɗaya bayan ɗaya wanda akasari ana samun nasara a kansu. Waɗannan fina-finai dai da za a ce akwai sinimu da yawa a arewa, da ba a san kuɗin da za su haɗa ba. Yanzu haka dai akwai manya-manyan fina-finan Kannywood wanda ana tsoron kai su sinima domin ba a san yadda za a kare ba. Akwai fina-finai a bangaren Adam A. Zango da Adan Nuhu wanda har yanzu haka suna ajiye. Abubakar Bashir Mai Shadda dai shine mutum ɗaya a Kannywood din wanda yake da ƙwarin gwiwar idan ya yi fim zai kai shi sinima ko ma me zai faru ya faru. Adam A. Zango dai akwai fim din da ya kai na Gwaska wanda daga ƙarshe asarar fim din ya yi. Rahama Sadau ne ake ganin cewa ta kawo fim din Mati a Zazzau wanda ya yi nasarar haɗa naira miliyan 4 har da wani abu. Fim din a baya shine ya zama fim na farko da ya haɗa wannan kuɗi, sai kuma yanzu da aka samu Kayinayi. Sai dai a 'yan watannin da suka wuce, Adan Nuhu ya nuna shahararren fim ɗinsa da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana shirya shi mai suna Bana Bakwai. Fim ɗin Bana Bakwai ɗin an sa shi a cikin jerin fina-finan da suka yi nasara a sinima a ƙungiyar Kannywood. Fim ɗin Bana Bakwai ɗin sai da ya haɗa kuɗi shi ma wajen naira miliyan 4. Fim ɗin Adan Nuhu ana ganin ya yi nasara. Akwai fina-finai da dama wanda aka kashe musu maƙudan kuɗaɗe aka shirya su, amma yanzu haka ana tsoron kai su sinima.